soyayya da gama na baki kirowa. Soyayya ce ta kama ni ta abar shogun ki dai duba, ki aminta da ni ki yarje min da kalar kaunar ki dai duba. Amma sai kin ka share min kika nuna ba za ki karba ba, ki biyar kauna ta soke ni a cikin raina da ban sowa. So ki tsaya ki saurara domin ki fahimci zance na kama da sinki yan mata yara da jini da tsokana, ki tallafi rayuwa gona kar ki tarwatsa duk tunanina. Soyayyar kiki da mukamin abadan ba zan yi wasa ba. Da numfashi da nake yi ban ya aune ba, har na girgiza na jiyo kamshi yayi min ɗibar da ban sha ba. Na faɗi kawai ina nishi barke ba zan amince ba, ke kaɗai na sa a ruhina ba wata nake ta hanye ba. Baki san ina yi ba dan kowai ge baki yo ba, balle ki tsaya ki yodo ba. Kin bar ni kawai ina zuba ban san ta ina da dosawa, ki yi mini zantukan girma na san ba za ki kasa ba. Tausaya mana karki kore ni, ina zo gunki kama ni, sanya mana hatimi na ni, zan faɗo ki tashe ni. Rayuwa ta kin zamo jego ke ce a bar tunani, kuna matukar ki zarge ni, ki ce kika karni ba wai ba.